Mara lafiya ne kenan. Wallahi Allah. Sannu ga waje na zauna. Ta fama da majan nan. Za ka je kasi. Wannan me yake damun sa? Wallahi Allah. Kai shi ne. Wannan aike ne hoton. Kai ba ka konewa kuwa? To ya zan yi ka san dan uwa. Yanzu me yake damun ka ban Allah? Yake ta mun wasu surutai ban sani ba da gaske yake. Kaga shine typhoid, malaria, ulcer, ebola, corona, kwalara. Kaga waɗannan abubuwan gabaki daya ba abin da bai faɗo mun ba. Ciwon ciki. Sannan zuciyarsa ta ce wai tana bugawa da ƙarfi sosai. Har da sankarau ga shi nan ma ya nuna har da ƙugu. Sannu Ban sani ba ko sankarau ce. yanzu za mu mai allurori sannan za a ba shi magani idan ya je gida sai ya rinka amfani da Duk shi. abin da ya kamata a masa saboda ya gan shi na ya ce shi da gawa duk ɗaya ma. Kamai dai abin da ya kamata samu. Za a abin da ya kamata. Masha Allah. Yawwa. Likita, na ce waɗannan kuma fa. Ai kaka samu damuwa wa'annan du'a jikinsa za a dura mai su. Ba komai fa za ka samu sauki insha Allah za ka samu Na sauki. ce kuɗin total nawa kenan Kuɗin? kama. Kudin ya kama naira 3,000 da naira 650 amma kuka da 600. Mun Ka gode. 3,600. Bara in je sai in ɗauko kuɗin a gida. Ok. Kai haƙuri, za ka samu sauƙi. Bara sai na ma allura kai kaji. Bari ka ji. Za ka samu lafiya insha Allah. Yawwa. To bismillah. Bismillah ne. Tashi. Tashi aboki na yau. A ina za ka mun? A addu'a wurin amma. Ka mun a wannan duwawun, a wannan za ka mun, wannan ciwo ike mun. Ka hakuri mana. Kanka mun. Dole sai an ma aiki. Wallahi duwawuna ciwo ike. Ya hakuri. Duwawuna ciwo ike. Na warki. Na nufi. Ai dole Na warki. to. Kakka mun a duwawu. Zan sa fa a daga Kakka gaba. mun a duwawu. Zan sa a daddanne. Kakka mun a duwawu. Duwawu na ciwo. Duwawu na. Kai. Na ga alamun ba za ka tsaya a ma alluran nan ba. Bara abokin naka idan ya dawo sai ya rike ka sai a yi wa. Salamu alaikum. Aminu alaikum salam. Malam da Abubakar. Allah. Na'am. Ka shigo Ya yi ne. ka. Wallahi Wai alhamdulillah. jikina ne na dan jiya dan yi bari ka gane so nake kuma gani ne ka dan bani ina ji malaria nan ce ta. Gama malaria ce ta zamani. To da Allah abu karfi da Allah kamun na baka paracetamol din. Da Allah ka dan rige mun wannan rajin dan ni ba da za ka dan rige mun shi. Oke to shi kenan ba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Wayo. Kakka mun a duwawu. Mulmula mai ita sosai.
to sannu yanzu bara zan duba ni ga za a karɓi kuɗi kaga ba a karɓi kuɗi ba a gani da nufi na shi no